حمدا لربنا والصلاة والسلام على نبينا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إذا جاء الله سبحانه وتعالى في سماكين وضع بعمية من تبتوا يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنتبه يا ليه تزيد متي فان باونا عدا فان كرشي إن شاء الله الكريم يا شيخ أبا بليتا فينا يبنى حكم الجاهلية يقول وجوب تحكيم شرع الله ونبذ ما خالفه يا أبو عبد الله عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله تعالى بنا كاتون كان ساتين باتوجين إن شاء الله يا نكبا كوب من ده وهم لا وي gadan duro na gadan duro kala da aya yin duci ko zan duci na ji Allah subhanahu wa ta'ala nan da aya wayin duci na ji Allah subhanahu wa ta'ala nan dan ne ji bauta to abu to aci amun gan zai maga duro kala da aya Allah subhanahu wa ta'ala wa ubunci Allah subhanahu wa ta'ala ji tabbata wani zan na shi wushi ya Allah subhanahu wa ta'ala mai ji bauta ya Allah subhanahu wa ta'ala har illa ya bi Allah tara ila alladhina yazuruna annahu amanu بما أنزل إليك وما أنو عمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا من بيان أي آية من جوزات باتوش فإن شاء الله الكريم يننا يا نجيب فين يبطوا باتشنا نجاي بنما يوانو أجاي يتيا العبودية ونا من كان إجن جاو والعبودية إلا إن جزوا لوجه وشوم والله أشوا وشوم والله وش واحد عبودية الله عبودية أشوا جاشوا وشوم من التي كافر تيم جاشوا وشوم ينداوما جاشوا وشوم يبابا ما جاشوا ينام ما جاشوا ينام ما جاشوا وشوم ينبوه من زنا وشوا وشوم هو من يزيو الله سبحانه وتعالى نعيم عبودية إن كان ملاك زيا الله وزل كلوهية والعبودية زنزا من بزنزا شوش قلوبنا مو ما كي أشك أبلا أعلى الموجودين بزنبو تشيلا مسرعين تكدوه نغان زنبو تشي أدي جبو تجي الله وما جوش الله إيه نغم يينن إذا يدبو يجبو تجي الله سبحانه وتعالى أما جوش يزي الله وما جاوش يا الله إن دورنا الله وغا وجي باتاني نواجي دون أما وغا جاوش يا إن دورنا الله وانا إن دورنا الله وانا غا وفيهم بمعنى أجا عزيزا عشو زم دورنا الله وغا يجبو تايا الله وغا يجبو تايا الله يجبو تايا الله ويجي سالة ويفي عزم ويوازكا أما وجوش يا الله وغا يجبو تايا إن دورنا الله وانا تلقوا الله رفا انتا nje bone ze jibota Allah no kwa ze jibota eza jibota enbe chine ja Allah wana ha we nemo e bone mi gami jibota Allah ya sallah ya so ya sakan kun kwa gami ke jibota enbe chine ji ki ana Allah wana ama bi ke mi ke jibota Allah mi ma kwa gami an je wuji ya Allah na o wuji o di option do ro mo di alternative do ro si eno to chi ga ro jina eno wa jina do na tayinan na za yo an ji Bautaji Allah wa aji wushi ya ziya yon Allah wa. Kaya kwa la jika yon ta. Ebono wadi ayi wushu wadi. Wadi yemba wadi samina. Wato ana wadi alternative. Nwa kuga mbobu wadi fi wate mwa kudu. Yon jyo te mwa kwa la wajyo. Ha titengu yon chuku yon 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 yon. So yi gani wako. Nga meye gatu wano wudiye te lillahi wahda. Ezu luje wushu ya Allah bayi yon kwa Ezuluje wuju ya Allah boji mo akere ge ze jibota ya Allah boji dan ga ce jibota ya Allah mo jibota ya ndu cinaje Allah wana amma da na ga wuju ya Allah wo ma je wuju ya Allah na je na jibota ya bina sai zuwa jibota ya nchu Allah e bune ki bani wo da jibota ci da wuju shi wo cha ya bandu mo patun da shi ni ya tuno ga na wa ni ma satu ni ya tuno cinawa na da sai kai ma biye tuno ya mun eto ci da tuno na je wo tuo ci da na ga wa wa ka wa ma satu ni da ci ya so ya daga ha shoji ya Allah mu ci ya daga kan wa shoji ya Allah mu yanzu mun ga shoji ya hin bace na ji Allah wa amma kan da ce da fi da mi su mu ga mi yaji bauta ya Allah mu yaji bauta hin bace na ji Allah wa kun ai ko so ngo wallahi shoji ya Allah zanin mu ya Allah mun ga zanin mun zulu uluhiyya wal ubudiyya zanin za mun
zano wa je wuji gungwana yinannan wuji je gungwa Allah wa ci gota ji musulmi musulmi je ga je wuji gungwa Allah wa ngala ya ji wato kai na gwe malo de da na da ga je wuji je gungwa Allah mai ya je wuji gungwa Allah ke ma je wuji gungwa da mu ci Allah e bona do kana ji Allah wa nan ya la ji hukunci ngo de ya je wuji yan zan do kana ji yan zan na Allah wa so kani ne ga to kai Allah la ci ci ga ya je wuji ya Allah ne to hadi ne ya ci ko ta na sai Allah Allah ma ji wuto sai wuji ko ji wuji wala kami duro al kauli da tsakanin gode wuji nan ya laminci bi ma allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun amanu in ji ga kwa amanu ke in yawa in duro ne ga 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 wa amanu na so ci ga albaraka labin ga kwa shi amani ya ji bu ta yi da cinin ji Allah wa wa da hubuyi man ga to wal bara'atu min ibadati at-ta'ud wa ga baraji wa ga gawa bi ibada ya tawuti kasa la ilaha illallah wa ga gawa bi ibada ya tawuti wa ga nafu ji a tawu wa nafu la andad wa nafu la arbab wa nafu la aliya wa ga nya la da andad wa ga nya la da tawuti wa ga nya la da arbab wa ga nya la da aliya e kutuguni nan ke da kataru guni katanduro ga kutu na fibono ga dubu dari katanduro mini kataguni nan to maji za pate doya kutu na fibona kutu da na haki be na Allah inda cha biya giki ni a she biya ki wa she ya tun ne ne ga wi kutu nji bata nji wi gogi kuta so ina yato a kutu nan kullu ma ubida min dunillah en duro ne mu maji Allah wa na baraji ma sheikh muhammad ibn abdullah ya ya gawa kami duro wan ya kai da rubuci ne zaga ji bara bi to abuci ne ko mai lagwa su kai da rubuci na to ba ni wallahi ji bara bi to abuci ya an ta ta kida butulani ibadati gairi la wa ta kan ko da go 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 wa ni ibada ndu ne ji bi to abuci to ya ba bi to ya anda bi ne so abuci la la ci mutu ga ya ki da yo wato bin gidwa ha wa magaji wata tuku kwa wa ga gwa wa bo a shi ga shi gyara wa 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 ina mai ga nan wato tuna wato bigido a wato kuma wato bigido a wa mafi shi mun bayi wato kafira ala an duwa na gaji ba ne mu to a tuna kafiri wayo ina mun ga ga nan nan duro ne ta bauta to a tuna mu yi ga kafiri a ta mun ga wato mai ga wato kafira ala ga yi ta kai fasara mai maja kan maja nan ga yi nawa bekan na fasara nan ga ani ga mun ga kuskuri maji dan kuskuri ma daga fasaran nan mutum ya ci an ga wato kafira ala wato kafira ala eh ya da kafiri ya tuku ga wato a da yau mai mai ji gaba ne yayi kaka ne gobe yayi gaba mamman la ya la kan ka na tuna ku su wato na asanatu fi ibrahim wal ladina ma wa qalu likum inna buraha wa bikum wa bima ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum la adawatu wal baghdha wa abadan hatta tu'minu billahi wa miji dai ya ji bayani aya mun ci bayani amma mun dan washi wal baratu min ibadati tawu wa ga kwa wa ibada mun ci ne mun maji to a kuwa ne wa tahakamu ilayhi wa ma la du kada ya tawu to a babu so ga point a la du kada ya tawu to a wa ga la du kada ya tawu to waji bara da tawu to ya wa ga da karkashe tawu to je ji ba ta tawu to abin diga la ya tawu to wa wa fu ya tawu to waji bara da to hutu ya ina man a shek muhammad ibn abdullah bai ga yi na a fifita wata tuku kwa wa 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 maga ga da da ji gara to ina ga da ta kiro allah ne ga ni na hu ya ku la la hudan au fi dalalin mubin mai ka ta buru ko ka ta buru ko ya ke sai da mu na gadan man il kazzabun ashri su ya ke zai ga kamar da suce na ya maga ga mun ga cha ma atu gura na ku in kuntum sadiqin dalili ya wa na ga ku ga ya kafircin nan wanda gwamnati ta hutu wani inda da dalili yayi to kun ba su yayi labi mun ga min mukhataba ash-shahadatu an la ilaha illallah in gaisu lawala wulu ya allah wala shawshi ya allah gogi wa mala bara wa dika ta hutu gogi bata in ga mutum min yayi la ilaha illallah ko kanu wa ye ga wa haji fahimta zai je ji bai ba ta ta hutu da na ji fahimta la ilaha illallah wahdahu gogi la sharika lahu ada dem kuchina gafa Allah bacin Allah da tsuba mai wa tsuba mu dena gafa bacin
وأن محمدا ومولاي دوجي كانت محمد صلى الله عليه وسلم أبو يوج ويا الله ورسوله ما يجوجو فلله سبحانه ورب السماء من قال الله سبحانه وتعالى كان توجيه زعيم شو لاومي عن جلوك تعرف وان شاء الله الكريم إذا جاء أبو بنيك تعرف بدي توجيه لك أبو كيبا بنيك كسكولنا الله سبحانه وتعالى فابن إن شاء الله الكريم يعدينا كيفين وتتشو سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله أولا وآخرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام شكرا.